Aji ba mai tambaya? Malam ina da tambaya. Me tambayar ka? Malam idan za ka saka jaki a cikin firji ya za ka yi? Ai ba zai iya ba. A'a malam zai iyo kawai buɗewa za ka yi ka saka shi. Oke, to na ji. Maji kuma mai takan gani. Malam ina da tambaya. Malam idan za ka saka giwa a cikin firji ya za ka yi? Kawai buɗewa za ka saka shi. Malam ai ba haka bane sai ka ciro wannan jakin da yake ciki sannan za ka saka giwa. Oke, haka ne na ɗan manta ne. Malam ni ma ina da wata tambaya. Malam idan zaki ya gayyaci namun daji biki sai aka ga babu guda ɗaya bai zo ba, wane shi? Kai ne ba za a gani ba. A'a malam wannan giwar da take cikin firji ita ce ba za ta zo ba. Malam ina da tambaya. Ina tambayanka. Malam idan ka zo za ka tsallaka ruwa a daji ya za ka yi? Abu mai sauƙi za ka samo jirgin ruwa ne saboda kada ko macijin ruwa. Amma da kama za ka wuce saboda duk namun daji sun tafi biki. Ni ma ina da tambaya. Idan gobe aka zo makaranta ba a ga mutum biyu ba su waye? Malamin nan ya kwallo ruwa fa. Malam wallahi ba mu san ko su ne ba. Fito in faɗa muku. Ku ne daga yau na kore ku fito ku